Amincin Allah da yaddarsa su tabbata ga ya mai halacci wacce Allah ya halitta don sanya idanun masu kallonta da haskaka zuciyar duk wanda ta kalla. Zan so in kau da kai daga barin kallon ki yayin magana da ke domin ƙwayar idan ki tamkar magana sun ɗauke numfashi take. Baiwa Allah, me yasa aka sa wa kyau suna kyau bayan ke kika fi cancanta a kira da suna kyau? Kyau kenan. Kina da zaƙin muryar da ke sa sarewa kunyata ta lulluɓa kanta a duk sa'ad da kika yi magana saboda daɗin sautin ki. Amo kenan. Tsabar iya sarrafa ƙafafu da daidaita taku a lokacin tafiyar ki ne yasa 'yan mata ke karo da juna idan sun ganki. Iya tafiya kenan. Hatta doki da ba ɗan adam ba yakan rikice ya kasa daidaita kansa a duk lokacin da kika jefa mai shu'umtaccen kallon ki da ke sai zuciyar saurayi cikin daƙiƙa guda. Kallo kenan. Don't forget subscribe our channel.